Hajiya. Salamu alaikum. Ina yini fa? Ya gida kuma. Wallahi ina ganin ki sai ni ji duk min sata. Kin kunya ni ka ji ta zuciya. Ka san menene? To sai kama nake ji. To. Saboda ni matar aure ce. To. Wallahi ba matar aure ba ko ke ashaga mu iyakar goro. Ban san kama nake ji duk ina tsoratin maka da jikinka ya gaya maka. Dama ku ne ma samarin da suke ganin mata kan hanya su ce suna son su ba san ko su waye bane. Ai ba lahina ba. Ni matar soja ce. Ai ba soja ba kuma yau Hajiya ko mai duguri kika aure. Inda kina ce min I love you ai ina iya daurewa. Kace da mu. Ka bani minti 10 nan wata. Ha awa biyu ina iya yi Hajiya ke ba awa biyu ba ma in dai akan kina wurin ga wala har shekara biyu sai in shi. Ka jira. Wala ko san bisa za ta yi wa An kun ga mata kan hanya ku ne taron mata ba? Kawai ka wuce tun kan jikin ka ke gaya maka. Ka wuce ina gani maka abun da baka gani. Ai tausayi na kika yi zaki fara so na. Juya bayan ka. Kamar a in juya bayana. Dan juya kaɗan. Kashin ban gane dan juya. Juya. Wai in juyo ki ce kina so na? Allah sarki. Bai Allah. Ku bi mijin ku san da kafa. Yau babu abin da ya yi duniya irin mace ta yi biyayya gidan mijin. Kai. Ka ga maka kenan. Ko da bangale in kawai. Kai me kai tsara shi? Me yasa ya zaka zo da ni mun fito muna shakata kawai ka ga abokin ka banna haya to dan me wani ba zai ganne ce na. Na dawo aiki aboki na ban tsama magana shi. Ka sa aika wulakanta ni. Da ni da abokin ka waye mai Kasuwa na magana kina magana.